ina goyon bayan magana da mai girma jagora kuma tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ministan ilimi kuma tsohon sanata na Kano ta Central kuma ɗan takarar Kano Central Sardaunan Kano ma da Ibrahim Shekaru yace jam'iyyar APC ta daina dogaro da cewa tana da gwamnoni 30. Shi zaɓe ba gwamnoni bane suke cewa, al'umma ne suke ci, kuma al'umma ne suke zaɓar abin da suke so su zaɓa. Don haka ya zaburar da jam'iyyar APC ta ƙasa gaba ɗaya, ya kuma zaburar da jam'iyyar APC ta jihohi gaba ɗaya, ya kuma zaburar da jam'iyyar APC ta jihar Kano, wacce anan muke kara kaina, kuma anan muke so mu nuna cinkuncin Ubangiji ba mu ci zaɓen Allah yadda. Wannan magana babu haufi, amma ayat tambayar shine takara tana hannun 'yan takara. Ma'ana su 'yan takarar su za su motsa takarar, sannan mutanen zo su yi zaɓe su tallata kansu. Amma kusan duka waɗanda aka ba wa takara a sanatoci na jihar Kano, a san 'yan majalisar jiha 40 da 'yan majalisar tarayya 24, kusan zan iya ce ma kalilan ne suke motsa jam'iyyar APC. Shi kansu shugabannin jam'iyyar APC a yanzu a zamanin da ake na siyasa, za ka ga cewa shugabannin tasirin su kankani ne, domin ba su da abin da za su motsa har sai 'yan takara sun ba su ko gwamnati ta ba su. Ƙalubalen da mai girma Sardaunan Kano ya cillo to yana kansu, yana kan 'yan takara, don haka sai su tashi tsaye.